Abba, akwai abin da nake so in tambaye ka. Yi tambayan ka, Samir. Ina sauraron ka. Wai me yasa gwamnatin Buhari ba ta son ta saki Sheikh Zakzaki ne? Dazu na karanta a jarida cewa babban lauyan da yake kare shi ya buƙaci kotun jihar Kaduna da ta yi watsi da ƙaran da 'yan Rufa'i ya shigar a kansa saboda gazawar da ya yi wajen gabatarwa da kotu ƙwararan hujjoji a kan tuhume-tuhumen da yake masa. Haka ne, su a tunaninsu sakin mutum irinsa wanda ya san asirin ƙasa tamkar daɓawa kansu wuƙa ne, saboda gazawarsu wajen cikawa talakawa alƙawuran da suka yi musu. Babu shakka, idan har suka sake shi, to da ya fito ya buɗe baki ya yi magana, za a kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su. In ko haka ne, bai kamata a ce sun ji tsoron sakinsa ba, kamata ma a ce sun sake shi ya zo ya kawo mana mafita a wannan mawuyacin hali da muke ciki. Hakan ba abu ba ne mai sauƙi, Samir. Ka san su suna da iyayen gida, shi yasa ba sa aikata komai sai abin da suka tsara musu. Shi kuwa Sheikh Zakzaki mutum ne mara tsoro, shi yasa duk barazanar da suke masa baya hana shi faɗin gaskiya. Game da shirin da Turawa suke yi na sake zuwa su mallaki Afirka. To Abba, yanzu menene abin yi? Samir, hanya ƙwara ɗaya ce kawai, ita ce mutane su tashi su haɗa kai su ƙwaci 'yancinsu. Idan kuwa ba haka ba, to zalunci sai abin da ya ƙaru. To, Allah ya kawo mana agaji, Abba. Amin, Samir.